Wai wannan DJ Yunusa Zaki ne. lallake Zaki ne. Wannan shine DJ Yunusa Zaki. mace mai murguɗa baki sanyi ne. Wannan shine DJ Yunusa Zaki. mace mai fada mamman kaya sanyi ne.
DJ Inusa Zaki nan godiya. madubi kina da kyawu da ɗabi'a Aisha ke nayi zabi asalin gida na girma halinki ne nake jawabi Aisha sarauniya haɗuwar mu da ke taimin miriba zan baki dukkanin kulawar da wata ya ban bata ba na san za ki kula da ni Aisha mai kyau na haiba na so ki da zuciyata hakan ga bai zama aibu ba rayuwa mu zamo a tare kamar kina ce ban gani ba Waye wannan? DJ Inusa Zaki ne. Lallake Zaki ne. kin ga Sadiq ni naki ne Aisha ke mata wace daga inda ke bida kin kai matsayin ki na ya mace har ba ke a kusa na kan ji tamkar na mace komai na wana ki ne akan san ki ban ki na mace ba Aisha ni burina kullum in sake farin ciki duk abin da kike so na ya alkawar zan yi miki Allah ya kai mu ran auren mu da ke a sha biki na san za mu farin ciki wanda ba zai misalta ba roƙo na gare ki mama na ki bar ni da Aisha ta ni dai na yi tabbacin a cikin yan mata ta yi rata na san da dukan ɗabi'u na ta da dukan tarbiyar ta za ta ba ni dukan kulawa har da ke mama
I step on stage, break a leg, get a ligament. I like it. What, man? We stand out like bird shit on a black shoe. Papa kwana za mu yi a nan ko. Yau so ya saka ni na shige a cikin wani yanayi, kuma can cikinsa sannan na rasa ma yadda za na yi. Gashi wanda zubi da dabara so ya zan min da zautayi, ba zan iya daina so ba ya ratsa cikin jinin nan. Wannan shine DJ Nusa Zaki. Da ce likitoci suna auna zuciya su ga me ke ciki, da na tabbata idan suka auna ƙaunar kike ciki. Na yi kuka na zahiri da na zuci yau ba farin ciki, ki taho zo ki bani ƙauna mai bani kariyar nan. Ni dai na yi na gani na yarda so makaho ne, sannan na yi juriya na ɗauka hakan larura ne. Na ji har waɗansu ma na cewa so masifa ne, yanzu na yarda duka bawa da irin tasa kaddarar nan. Kin yaudare ni, kin ci amanar so, na yarda na so ki amma sai kika yada ni. Shi so da yarda shi ne so, kin yaudare ni, kin ce min kina so na yau gashi sai kika bar ni. Kin yi min dashe cikin raina ke ce kadai magani, dama ba ki so na kin guje ni kin min lahani. Na yi zaton a soyayya na samu dukkanin waraka, kin furtan kina so na yi a raina cewar za ki so ni tamkar haka, sai gashi kin bar ni da ciwon so mai wuyar magani. Sai da kai DJ Nusa Zaki. Kin canzan tunani na har na rasa yadda za na yi, komai nawa ya tsaya kullum tunani nake yi. Na shiga so kamar da wasa ya zamo min ni tsautsayi, wa yau na Allah na rasa wacce ke yin kula da ni. Kije babu komai shi dai alhaki kwikwiyo ne, zancen duniya yau kai ne gobe sai dai waninka ne. Ni na yarda na gamsu rabuwa
kuma kina da kirki. Kyakkyawa ce ke ni dai tabbas ina san ki. Komai nayi a so ni kam na san ban da kamar ki. Ko da kaɗan ni ba ni barin kiki raki. Ni ke ce tawa a guri na san babu irin ki. DJ Nusa Zaki ka ba su sauti zalla. So mai sa ƙauna kamar yake san ban ya gane ba. Dai har gaki ni kam na san ina da riba. Gaskiyar labari komai nai miki ni ban faɗi ba. Inda so ƙauna yakin wuce duk haka sahiba. Na so ki da zuciya ko da kaɗan ni ban gaji ba. Sarauniya ke ce mai mulki tun bayan zuba. San ki ya bugi ni da jijiya duka yayi mamai. Ina san ki da gaske zan so a ce ki mini lamini. Zaɓi na ke ce a idona ni ke ɗaya na gani. Kin yi mini da she har zuciya marar magani. Abokiyar rayuwa ke ɗai ce wacce za ta kula da ni. So da ƙaunar ki har abada ni ba zan daina yi ba.
kin zamta daban kullum san ki nake ta yin kishi komai nawa ke zan bai wa mallaki ke ce tawa zuciya kin kai farmaki ni ce na zaba na saka zuciya ke ce mai mulki muna tare da ke sai in ji ni tamkar sarki kin zama ta wani ma na zama na ki ko a mafarki ba na jin cewa har abada ni zan baiki na same ki ni shine burina na aure ki shine dai fata na dauke ki har na kai ki mu je ziyara Kaduna na dan kai ki mu je har ki ga dangi yan uwana su sa mana albarka ni da ke har ku ga juna hakan zai mana daɗi ni da ke yawar sona DJ Yunusa Zaki ne Lalle kai zaki ne ni ne naki ke ma kin zama tawa burina ni in zauna da rakowa ni na yarda in kin yarda har in zan miki bawa komai da nake dan ke ne ban yi dan kowa na yarda da ke dai ce har kin wuce kowa a bar kauna ni ke na saka zuciya tawa ko da barci ni dai ke nake gani sai in ganki fara mai kyan launi idanuwa na sun bude ke ce suke gani kin ya doga kwalliya tamkar wata majanuni cikin dubin yan mata ne ke ɗaya na yi nuni da akan ƙaunar ki ne ban ji ma da yin gani Muna gaisuwa shugaba. Ya sunanka? DJ Yunusa Zaki Daga ina ka zo? daga garin Kokiya. Na gane. DJ Yunusa Zaki ka ba su kiɗa.